Ah, sarkin noma yana ta fafatawa kenan. Salamu alaikum Malam Tanko. Malam Tanko ka zo kana ta fama kenan. Kai, kamar da kai bubalai. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Ana fama? Muna fama. Ya aiki? Lafiya lo, ka zo ka same ina ta sumbatu. Wallahi. Kai ka bari kawai. Ina Malam Jafaru na gangare an gurku. Na gane. Shine zai ibo mu leburori. Suka zo za su mun noma. Na cire kuɗi na basu. Ashe cuta ta suka yi. Suka ci amana ta. Duba gona gaba daya ciyawa ta lalace. Shi yasa na zo da kaina. Na zo zan yi maimai. Gaskiya ne, amma Malam Tanko baka tunanin ba laifin noma bane kadai. Kaman gonan nan ta yi ja, ina ga anya kana sa taki a gonan nan ko Malam Tanko? Buba da yake nan. Wannan gonan da kake gani, so biyu ina sa mata taki a hakan. Gaskiya ne. To amma wani irin taki kake amfani da shi kuma a wani shago kake siya? To gaskiya ni zuwa kawai nace kasuwa. In naga shagon taki in je in ba su kuɗi in sai taki na zo na yi amfani da kana. Kaga irin ta nan. Akwai wa'anda suka kware gurin yin algus a kasuwancinsu. Akwai wanda kwata-kwata baya yin irin wannan halin. Waye kenan? Mai gida kenan, darakta rana mai rabawa kowa aiki. Alhaji Basiru ABS Zugati, hadari farin cikin mai gona. Murucin kan dutse bai fito ba sai da ya shirya. Kai, dakata abubalai. Oh, shi wannan waye ne? Kana ta mun kirari, kana ta gwada shi, kana ta wani wasa shi, kamar ɗan siyasa. Dattijo mai halin dattako, Alhaji Basiru ABS Zugati, lokacin da ya shigo wannan duniya tamu, hasara da bakin ciki duka suna bacci ya karasu wannan duniya tamu. Alhaji Basiru ABS Zugati yana da shagunan taki a cikin wannan jiha tamu ta Gombe mai albarka. Idan ka je daura da FCMB za ka samu shago nasa na taki. Idan ka je daura da AG ɗalibi za ka samu shagon Alhaji Basiru ABS Zugati. Kai, Alhaji Basiru ABS Zugati zai iya wadatar da manoman Gombe kaf ga baki ɗayansu. Bubalai, in Allah yadda, gobe in aka waye gari lafiya, in so wannan takin, in zo in gwada in gani, in tabbatar wannan sumbatun da kake min da hari gidan gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Shikenan Malam Tanko, zan tabbatar ma da cewar wannan yabo da kirari da na masa kai ma ya kai masa in Allah yadda. To ba da ma. Shikenan Malam Tanko, na gaishe ka. Idan baka gane ba sai ka kira ni a waya sai na ma kwatance. Yawwa Malam Tanko, yawa sai annuwa. Allah ji kan cirman Gombe, range jajan. Allah ji kan cir. Ah, Malam Tanko. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Ya gajiya? Malam Tanko. Abubalai. Gonan wa ka zo dubiya ne haka? Abubalai kenan. Kana da kai ba gane gonar ba. Ban gane ta ba. Ban gane ta ba. Ka manta anan ka zo ka same ni. Ina ce maka Malam Jafaru na gangare na angonku ya zo da leburori akan za su mun noma na ba su kuɗi suka cuce ni akan noma ba ta kyau ba na zo ina mai ka tuno? Na tuno Malam Tanko. To ashe maganar ka ne ba matsalar noma bane. Taki ne na saya jabu. Wannan mutumin da ka ban shawari in je in sai taki a agunsa. Alhaji Basiru ABS Zugati. Ina sowa ka duba ina gaya maka wannan da gani haka sati biyu yanzu gashi gona shuka ta yi baka ta yi kyau gashi amfani ya yi. Gaskiya gona sai alhamdulillah. Ai ni kaina ban gane ta Malam Tanko. Ka duba gonan nan yanda ka san ka duba yanda ta yi baki irin abunta. Gaskiya sai dai godiya da sanya albarka. Ka gane ko Bubalai yanzu haka zan tafi can garin kakanninmu zan je in samu sarkin garin a samu son kira a yi sanarwa kaf kauyen duk wanda da sai taki ya zo samu zan raka shi shagon Alhaji Basiru ABS Zugati su sai taki saboda ni na shaida gaskiya ka ji daɗin wannan taki Malam Tanko. To yanzu ma da ka ganni haka zan wuce gurin Malam Idi ne zan raka shi domin shi ma je sai wannan taki. To ka san me Bubalai ni ba zan yi kasa a guya ba yanzu haka da mun na gama duk abin da zan yi. Damun na sai da 'yar babur ɗina, ina da kuɗi na a hannu. Saboda haka yanzu za mu je zan so taki buhu 60. Saboda ka san yanzu za mu tunkari noman damuna. Kwarai da gaske ga noman rani kan ya zo ƙarshe. Yanzu Malam Tanko kana nufin za ka je ka samu takin ya ƙare ne? Ai Alhaji Basiru ABS Zugati
ya kasance yana odar su ne a store da yake su a cikin wannan jiha tamu. Ko da yaushe ka je zaka samu taki, ka kwantar da hankalinka. Taki kan enough ne, akwai shi, in dai ka zo zaka samu, bare yanke ba. Mu je ka bubu da yi. Gaskiya bubu da ai abun yayi kyau ai. Wannan taki na daɗin sosai. Gaskiya ne malam. Gona ta yi albarka. Gona ta yi albarka. To jama'a, ga mai buƙatar wannan ingantaccen taki namu zai iya tuntuɓar mu a namban waya kamar haka: 070 89 70 83 95. Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 080 30 62 32 11. Sai kun zo. Daga duk mai buƙatar a tallata masa wata haja tasa zai iya tuntuɓar a nambar waya kamar haka: 070 44 74 15 27. Ga duk mai buƙatar wannan talla namu zai iya tuntuɓar mu a YouTube channel namu na Lesu TV ko kuma Bamusa TV. Mun gode.